Na yi tunanin haka. Da sadakin? Da wurin akwai. Don kawo da safe. Da kyau. Da kyau, hakan bai gaza a kyanta ba. Da fatan an amince. A'a. Zan iya ba malam. Ina da miji. Kuma ba a kama shi ba. Wani hujja zaki nuna mana. A tabbacin cewa mijinki a nan a raye. Kuma aurenki bai mutu ba. Ta yaya zan yi haka? Dole na bar nan don na bincika. Gosh. Sai dai ba zai bazai yiwu ba. Hakan ba zai samu ba. Tunda baki da hujja, zaki tabbatar mana da cewar mijinki ne ko kuma aurenki ne nan. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu daura muku aure tare da Dangana. Zan aure shi ba. Ke? Ba zaki bi umurnina ba? Ba zan iya ba malam. Haka mi ita daga.